Wani umarnin gaggawa ya tabbatar da dakatar da babban malami wanda ake ce mishi Sheikh Alkali Zaria sakamakon maganganu da ya dinga yi a saman mimbarinsa game da jam'iyyar APC, musamman ma inda yake rinƙa kiran wasu daga cikin jagorori na jihar Zamfara yake maganganu a kansu na sakacin da suka yi da kuma tuna musu cewa ranar tashin alƙiyama sai Allah ya tuhume su game da abin da suke yi ko kuma wato sakacin da suke yi akan lamarin tsaron jihar Zamfara. Wannan dai ya biyo bayan wannan zantuttuka da ya yi da maganganu da ya yi, wanda cikin wato ƙanƙanin lokaci aka ji umarni ya fito daga ƙungiyar Izala ta ƙasa a reshen Jos ta tabbatar da tsayar da shi daga ci gaba da tafsirinsa da yake gudanarwa a Yobe. Wannan babban abin ban mamaki ne da zai zamto abin ban mamaki, amma kuma a gefe guda ba zai iya zamtowa abin ban mamaki ba ga duk mutumin da ya san yadda al'amuran ƙungiyar Izala na reshen jihar wato ainihin Jos take ciki, musamman yadda take gudanar da al'amuranta a ƙarƙashin shugabanta, yadda take da wato alaƙa mai ƙarfi da kuma wato zazzaƙar miya da ke tsakaninsu da suke sha tsakanin ƙungiyar Izalan da kuma wato jam'iyyar APC mai cin mulki a yanzu. Musamman an san shugabanta Sheikh Sani Yahaya Jingir wajen yadda yake kare wato tafiyar shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, wanda shine shugaban ƙasa a jam'iyyar APC ɗin, da kuma yadda yake gyara miyar gidansa, ko kuma wasu suna cewa yana gyara tukunyar gidansa ne kawai ba wai tsakaninsa da Allah yake yi ba kamar yadda wasu ke kallo. Dr. As-Salafi ya wallafa wani ɗan takaitaccen rubutu wanda kuma Dr. As-Salafi, na san tunda kuka ji an ce As-Salafi kun san wane ne. Ya ɗan yi wani tsokaci game da zancen da ya faru ko kuma wato umarnin da ya faru ɗin, wanda yake cewa abin ban mamaki, yanzu nake ganin sanarwa wai ƙungiyar Izala ɓangaren Jos ta dakatar da Sheikh Alkali Zaria daga yin tafsirin Ramadan da yake wato gabatarwa a jihar Yobe. Ya ce wannan dakatarwar da aka yi masa tana da nasaba da caccakar shugabannin dimokuraɗiyya da ya yi a wato kwanakin nan, wanda wato sannan ya ce shugaban majalisar malamai na Izalan Jos Sheikh Sani Yahaya Jingir ya kira malam zuwa Jos domin ya ja kunninsa a kan zafafan kalamai ko zantuttuka da yake yi a wajen tafsirinsa. Sai ci gaba da cewa idan wannan labari da aka bayyana ya tabbata gaskiya, to ba shakka ba a kyauta ba. Su wato 'yan dimokuraɗiyya babu addini a tsarinsu kuma babu musulunci kwata-kwata a cikin tafiyarsu. Don haka bai cancanci a rinƙa wato ainihin irin makamantan waɗannan abin kunyan ba. To, kamar yadda muka sani, wannan tashar in sha Allahu na san mutane daga wato ga duk wanda suke bibiyan mu sun san cewa tana da matuƙar wato mai da hankali akan abin da ya shafi al'amuran malaman addini, musamman yanda wasu ke zamiyar ƙafa, wadda zamiyar ƙafarsu yana da alaƙa da rusa ko kuma wato illa wa addinin musulunci baki ɗaya. Yanzu in ka kalli abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, an samu tasgaro ne da cutar da addinin musulunci na rashin cikakken haɗin kai da kuma tsayuwa kan abin da su ne asali a matsayinsu na musulmai baki ɗaya. So haka zalika in ka kalli abin da yake faruwa kwanan nan, kamar yadda muka faɗi, Sheikh Alkali Zaria ya yi wasu maganganu wanda ya rinƙa ambatan wasu daga cikin manya-manyan jagororin jihar Zamfara, irin su Shehi, irin su Matawalle, irin su manya-manya dai ga su nan har da su wato Ali Gusau. Ya dinga ambatan sunansu yana cewa ku ji tsoron Allah, kuma sai Allah ya tambaye ku, ya tuhume ku game da sakacin da kuka yi akan al'amuran tsaro. Wannan in ka kalli abin da idon basira, ai babu abin tambaya, babu abin caccaka, babu abin suka a cikinsa, babu abin tir da Allah wadai a cikinsa, saboda zancen da ya faɗi ai zancen Allah ne, zancen manzon Allah ne, zancen addini ne, wajen gaya wa al'umma cewa tabbas babu shakka Allah zai tuhume su game da abin da suke yi da abin da suke aikatawa na wato dukkanin wato jagorancin al'umma da suka ɗaura wa kansu. To, menene sunnan dama? Menene wato wannan zai rinƙa nuna wa mutane cewa sunnar da ake iƙirari, addinin da ake iƙirari, koyo da manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam da ake iƙirari, jibantar lamarin addini da ake iƙirarin shi ake hidimta ma, mutane za su fara ji a ƙwaƙwalwarsu ƙarya ce. Kamar yadda na sha faɗin wata magana cewa
abin da ya jawo 'yan dimokuraɗiyya wa'innan jagororin namu suke ƙara dulmiyewa cikin manya-manyan ɓanna shine malamin addini ne zai zo ya gaya maka haramun ne mutum ya zamto shugaba ya kasa sauke nauyin al'umma. Haramun ne, haramun ne, haramun ne. Ya aikata manya-manyan abubuwa da za su rinƙa lissafowa. Ya kamata wajibci ne duk wani shugaba ya sauke nauyin da yake kansa na harkar tsaro, na matsalar lafiyar al'umma, na matsalar hanyoyi, na matsalar asibitocinsu, na matsalar dukiyoyinsu. Duka wa'innan abubuwan malaman addini na hawa saman mumbari su faɗe shi. Haramun ne ka ci kuɗin mutane, ka ci kuɗin jiha. Haramun ne ka ci hanci. Haramun ne ka ci kaza. Duk suna yin wa'azuzzuka makamantan wa'innan abubuwan. Amma a gefe guda kuma malaman addini suna da alaƙa mai ƙarfi tsakaninsu da wa'innan miyagun azzaluman. Allah Allah suke idan ma ɗan siyasa ko babban wani wato wanda yake riƙe da muƙami a gwamnati zai yi taro ya gayyace su. Allah Allah suke su ma idan za su aurar da 'ya ko za su yi wani sha'ani su gayyato wannan babban ɗan siyasan. Zai ɗauki moto ya ba wa wannan wato malamin addinin. Zai ɗauki gida ya ba wannan malamin addinin. Zai ɗauki tsurar kuɗi ya ba shi. Zai ɗauki wani kujera ko wani muƙami ya ba shi ko ya ba yaransa. Duka wannan zai sa kokwanto da shakkun maganganu tsaurara da suke yi game da haramcin cin haram, haramcin cin hanci, haramcin rashin sauke nauyi a matsayinsu shugabanni. To zai sa musu kokwanto shin da gaske suke faɗin wannan maganan. Ina ga kamar na sha faɗin wa'innan maganganun a cikin wannan channel ɗin. Bana buƙatar ci gaba da maimaita wasu abubuwa. To alal haƙiƙa idan mutum ya yi kallo da idon basira zai ga cewa malaman addini yanzu sun mayar da kujerar da suke kai wani tamkar babban shago ko supermarket da ake neman kuɗi da shi domin cin abinci ko kuma neman kuɗi da shi domin hidimar yau da kullum. Babban abin ban mamaki ne a ce addinin musulunci ya zamto haka. Me ya ruɗi ƙasashen yamma na yanzu shine dawwama a mulki. Me ya ruɗi ƙasashen Larabawa yanzu shine dawwama a mulki, dawwama a kan kujera, dawwama a juya muƙamai. In zamto ni ke da iko a duk inda aka je. Duka wannan babban abu ne da ya zamto ɗaya daga cikin abin da ke ruɗansu suke aikata wannan. To yanzu a ce irin wannan poison ɗin da ke kan kujeran da 'yan iska fitsararru ke hawa ya zo wai malaman addini ma sun samu wannan poison ɗin a zukatansu sun mai da wannan kujeran ta addini wata kujera ta wato cika tashi ko wata kujera ta business ko wata kujera ta neman na tuwo. Wannan babban abin ban mamaki ne. Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace ya kawo mana ƙarshen wannan fitintunu. Alfarman Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam daga nan nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.